tsoron me suke ji da ba sa son a haɗu, alhalin da su ne suke ce a zo a haɗu. Tun daga lokacin da aka haɗu akwai wani loga, akwai wani kira da in ba ku manta ba kullum sai an ce banda tsoro jama'a. Amma daga lokacin kuma da aka daina, yanzu ka daina jin irin wannan, a sai kenan har da tsoro yanzu a ciki. To mu dai ba ma tsoro, muna son kowa ya zo mu haɗu. Na ɗaura ne akan maganar shugaban kwamitin dawa. Daga nan kuna jin banda tsoro, a sai ba mu ake gaya ba, jama'a sane ga sun ji tsoro saboda za a zo haɗu. Saboda haka ya kai ɗan uwa, banda tsoro zo mu tafi. In muka haɗu ƙarƙashin alƙur'ani da sunna, me zai cinye ka, me zai same ka? Sai ma ci gaba. Kuma wallahi a cikin jama'arsu akwai wanda har yanzu abin ya dame su kuma suna so a haɗu. Kuma duk yadda kai yanzu wallahi babu wanda zai sake cewa wani dan tawaye wannan bangaren, ko ka ce ba za ka bi wani sallah ba, an wuce wannan. Saboda haka an samu ci gaba mai yawa. Mu ne yanzu muke ce a zo a haɗu, kai kuma kana cin kowa ya tsaya inda yake. A sai akwai tsoro tare da kai. Saboda haka ƴan uwa, mu a shirye muke a zo a haɗu ƙarƙashin alƙur'ani da sunnan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ko ba komai ka ganni ka sake fuska ka ji daɗi, ka samu ladan sadaka. In ganka in samu ladan sadaka. In hangi ƴan uwa muna tare, me yafi wannan? Ba wai sai ka zo mun haɗe komai da komai an tafi ba. Yau muna wannan wa'azi, idan da za ka turo da wakilai guda 2 ko 3 a ga fuskar su a wannan taro, mu zauna a yi taron a tashi lafiya, an haɗu ko ba haɗu ba? In kai taro ka gayyace mu tura mutum 2 ko 3 a zauna a haɗu a tattauna, an haɗu ko ba haɗu ba? Kana gudanar da makarantunka, kana gudanar da masallatanka, amma dai an haɗu a principle, an haɗu a fahimta. In za mu yi wa'azi ba za mu sanya wani abu ba, kai ma kar ka sanya ya zama muna irin wannan taro. Me ma zai hana ka zuwa? Ina son gaya muku, tun daga ran da aka rabu ko suka rabu ko suka gudu, babu wani taron da muka yi da ba rubuta musu na gayyace su ba, babu shi. Akwai ran da na rubuta takardar ma aka rasa wa zai karba. Shugabannin mu na Jos kuna nan, nace ku tsaya sai kun tabbatar da kun ba su wannan wasiƙa. Aka ba su wannan wasiƙa. Saboda haka har yau babu wani takarda da suka rubuta na gayyata ko so ɗaya ne suna gayyata, babu shi. Da mu da su wa yake son a haɗu? Mu ne. Saboda haka ƴan uwa, muna fatan Sheikh Yakubu Musa ya yi bayanai da yawa, mun ji, kuma har yanzu muna ƙara roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa kan al'ummarmu. Kuma 'yan siyasa ba su da tabbas, kan su roɗe ka. Wani ɗan siyasa a nan Najeriya ya ce gaya mini, ya ce shugaba bari gaya muku, ni ɗan siyasa ne, ce wallahi ina rantsa ma da Allah ba ma son ku haɗu, kuma in kun haɗu tashin hankali ne gare mu. Saboda haka muna da hanyoyinmu na dabarun da za mu ga cewa ba ku haɗu ba. Mun san yadda muke zagawa mu ziyarci kowa. Na ce a'a, tafiyan nan ina tabbatar maka. Ya ce ba za ku haɗu ba, ba za mu yadda ba. A sai kenan in ka gaba mu haɗu ba, akwai waɗanda suke zagawa da ba sa so don su ɗauki ɗawainiyar waɗansu saboda kar haɗu. To mu dai mun ce a zo a haɗu. Inda gaske ne ba 'yan siyasan da suke bayanka suke zuga ka, to ka zo mu haɗu, don mu nuna musu cewa abin da suke ba gaskiya bane. Saboda in an haɗu su akwai wasu maslaha da bukatar su ba zai biya ba. Kuma wallahi in dai kana aiki don Allah, kar ka damu ko wata gwamnati bata kasance tare da kai ba a yau dai a Najeriya. In kana yi don Allah, wallahi sai Allah ya kawo mutanen kirki. Amma gwamnatin ba tare da gwamnatin ta sani ba, su zo kuma suna taimakon ka, suna taimakon addini. Kai dai yaki don Allah, sai Allah ya hore maka mutanen kirki a gefe su zo su ɗauki ɗawainiyanka ba tare da ka sanya wa kanka wani matsala ko damuwa ba. Allah ka ba mu ikon don aiki domin ka. Allah ka sanya albarka kuma ka mana jagora. Don haka insha Allah ina nasiha ga maluma, duk wanda ya zauna a kujera ya yi kira saboda Allah, kuma ya ji tsoron Allah, kuma ya yi nasiha saboda Allah. Kar ya damu da zargin duk wani mai zargi. Ka yi don Allah. In ka yi don Allah, Allah madaukakin sarki zai ƙara taimako. Allah ya sanya albarka. Allah shi mana jagora.